Hello guys, welcome back to my channel. I hope you guys are fine. Hope you guys are doing well. So yau dai wani zancen wani magani ne nake so in yi, kuma Allah ya sa duk masu kallo na ku saurare ni kuma ku ji mene zancen wannan ganyen da nake faɗan wani ganyen magani ne. Zan nuna muku ganyen nan, amma kafin nuna muku, in yau ne farkon ganin video dina, kar ka manta kai subscribing din video dina, kuma ka danna notification bell din don koyaushe na sa video ba za ka kasa ganin video dina ba. Kuma in kai haka Allah ya taimake ka, Allah ya bar mu tare. To wannan zancen ganye da nake so in yi wani ganye ne, amma yawancin mutane ba su san cewa magani ba ne. Shi yasa na fito na ce bari in zo in yi muku video din sai in nuna muku mene ganyen, mene yanayin ganyen, me ake yi da ganyen, kuma wasu ba san cewa wai magani ba ne. Amma da in ka kalli wannan bidiyon za ka iya ka gane cewa abin da nake faɗa. To ban sani ba a kasan mu dinan kasan turai dai wannan ganyen muna abinci da shi kuma magani ne, amma wasu ba su san cewa magani ba ne. Shi yasa na fito in gaya muku yan wana, ku ga ganyen, kuna ganin ganyen, sunan ganyen ana kiran shi da yaren sunan salvia sunan ganyen. To ban sani ba cewa ko wannan ganyen akwai a Najeriya. Kun san me maganin wannan, me ne zancen wannan ganyen, me ne wannan ganyen yake yi, me ake yi da shi? Kamar yanzu mu Najeriya, na riga na san a Najeriya lokacin nan, kamar bayan gida wasu in sun je kasuwa, kamar bayan ɗakin da suke zuwa su yi fisari, ko kuma a gida ma, ba ma sai a kasuwa ba, a gidan kamar za ka iya ka zanna, ko da bayan ɗakin ka yana da kyau bai da datti ne, in dai kana da mace ne, in macen ka ta zanna wurin ta tashi a karkashin ta sai ta ji yana mugun dan kaikayi, ko kuma sai daga kamar tana fisari, kamar karkashin ta yana mata zafi. To wani abu yana iya faruwa cewa daga bayan ɗakin ne ake samun wannan matsalan. To wannan ganyen da a kasuwa ake samun shi. In ka je inda ake sai da kamar kayan miya, kamar inda ake sai da su alayyaho, su yakuwa, za ka iya ka samu wannan ganyen wurin. Ba wai mai tsada bane, ba wai sai ka je asibiti bane ka je ka siya wannan ganyen. A kasuwa ne, kuma ba wai tsada yake da shi ba, ba zai wuce kamar naira 100-150 ba. Ban san ko akwai a gida ba. Kuma kamar mutanen mu yan kauye, a kauye ma na iya samun wannan ganyen. Bari in nayi sai ko video zan nuna muku kamar yadda ganyen nan in ka same shi a gona ne ma, za ka ga shi yana da dan fulawa haka, yana fitowa da dan fulawa. Wannan ganyen me ake yi da shi? Idan ka samu wannan ganyen, in kana so ya maka amfani ne, bari nuna muku ganyen. Ka gani, in kana son wannan ganyen ya maka amfani ne, kamar inda ka ga wannan ganyen, ana iya ɗaukan shi kamar ka irga wannan ganyen. Ka gan shi kamar ɗaya yake, ka irga shi kamar guda 9. In ka irga shi kamar guda 9, ka ɗauki wannan ganyen ka sa shi cikin ƙaramin tukunya a dafa sai ya nuna da kyau fa, don yana da ɗan ɗashi kaɗan. In ya nuna da kyau, ban san me ake kiran wannan ganyen a wurin mu nan ba, amma dai zan nuna muku, kamar zan yi hoton ganyen sai in nuna muku. Wataƙila wani suna da shi, wasu ma sun taɓa gani, amma sun cewa ko magani ba ne. To idan ka dafa wannan ganyen, sai ka bar ruwan ya yi sanyi. In ruwan ya yi sanyi, in ruwan nan ya yi sanyi, sai ka ɗauki ruwan sai ka zuba cikin kofi. In ka sa cikin kofi, sai ka ɗan bashi ya yi sanyi, sai ka sha. To in ke mace ne kuma, in kin sa a kofi kin sha, raguwan ruwan sai ki ɗauka ki kai bayan ɗaki, ki ɗauka ki wanke gaban ki da shi. Kenan in kina jin gaban ki yana kaikayi, ko kuma in kina fisari, in kina jin kaman gaban, kafin fisarin ya fito, gaban ki yana miki zafi, kuma fisarin yana fitowa kaɗan, ki wanke gaban ki kuma ki sha kofi ɗaya, ki yi shi kaman kwana 2. Allah na gaya muku, idan ka gwada wannan ganyen kaman kwana 2 ka sha shi, ka wanke gaba, sai ki ga kamar duk abubuwan da yake miki ba za ki sake jin komai ba, magani ne. Amma a nan ƙasan wasu ba su sani shi kamar yan uwanmu Hausawa, ko kuma yan uwanmu yan Najeriya, wasu ba su san cewa magani bane. Shi yasa ni ma wata baturiya ce ta fito ta gaya mini, ta ce mini ga wannan maganin, ga abun da yake, wannan ganyen ga abun da yake. Nace to bari in fito in yi video din shi, ku gwada shi ku gani. In kuma ba ku san sunan shi ba, zan rubuta muku sunan shi. In ka kalli bidiyon za ka ga sunan shi, zan rubuta sunan shi a kasan bidiyon din. Ka je ka nemo shi, ko kuma ka ɗauki sunan sai ka rubuta shi a cikin Google ɗinka, zai fito maka da mai sunan ganyen. Sai ka je kasuwa ka nema. In matanka ne kake so ta yi amfani da shi, kuma kai ne zai muku amfani. Shi yasa nace bari in fito in muku wannan bidiyon, nuna muku, don ba kowa da kowa bane ya sani. Don mu anan muna ɗaukawa ma mu dafa nama da shi, yadda yana da kanshi, amma yana da ɗan ɗaci. To duk wanda ya san cewa zai sha, sai ya hakuri, don akwai ɗaci. To mun gama da wannan ganyen, bari in fito muku da wani guda ɗaya kuma.
to wannan abun da yana nan kaman ban san me sunan shi ba, yana nan kaman shayi. Mu Hausawa muna yin kaman ana siyo kaman wani shayi kaman na a Saudi Arabia ko something like that, amma wannan shayin, wannan ganyen shayi ne ana dafawa ne kaman Lipton. Amma kuma wasu har yanzu wasu ba su san cewa wannan ganyen magani ba ne, shi yasa na ce ban dinga fito wannan gya muku mene amfanin wannan ganyen. Bari nuna muku da kyau don ina so kowa ya samu albarka. Kun gani duk wanda zai iya dauki hoto zai iya dauki hoton shi ya je ya nema da karan kanshi, don ban sani ba ko akwai a Najeriya ko babu a Najeriya, amma za ku iya ku je ku nema. Wannan duka shi ma magani ne, wasu ko ba su sani ba. Kuma wannan magani ne kuma yana taimakon mutane. Kun san me yake, yana wanke system din mutum. Kamar in fisarinka baya fitowa da kyau, in kana shan shi fisarinka zai dinga fitowa da kyau. Ko kuma mata kuma masu kaman irin pimples din nan, kaman fiska ko a ina kuraje yayi yawa, bari in gaya muku yadda za ku yi using din wannan maganin, wannan Lipton din. Abun yana nan kaman Lipton ne, bari in bude muku nuna muku don nayi amfani da guda daya. Bari kun ga yanda yake yanzu, bari in fito muku shi nuna muku. Kun ga yanda yake, ban san me yake damu wannan wutan ba. Kun ga yanda yake Lipton ne gashi nan, amma yanzu abun da za a yi sai a bude shi. Bari in bude muku shi, bari in bude nuna muku yanda yake. Kamar yanzu na magana da mata ne don maza su ba ruwan shi. Kun ga shi yana nan kamar Lipton ne. To kun san abun da za a yi da shi, sai ki dauki wannan abun guda daya, kin gan shi, sai ki dauki guda daya haka, sai ki dauki ruwan zafi ki sa cikin tukunya. In ki dauki ruwan zafi kin sa cikin tukunya, sai ki sa shi ciki. In ya tafasa, kamar ya tafasa, sai ki fitar da shi, sai ki dauke shi haka a cikin ruwan zafin, sai ki fara shafa duk inda kika san cewa akwai kaman kuraje, duk inda kika san kaman cewa akwai kuraje a fiskanki ko a ina inda kurajen kaman suke, sai ki shafa. In kin shafa shi, sai ki yadda shi, ki yi shi kaman kwana biyu. In kin yi shi kaman kwana biyu, za ki ga wannan kurajen da suke damun ki a fiska, gaba ɗaya kurajen za su dinga fita. Ba za su dinga damun ki ba, kuma za su dinga fita. Don mai sharewa yake, magani ne, amma wasu ba su san cewa magani ba ne. Ba wai sai kin je kin dinga nemo irin mayukan nan na sa farin mutum, na sa abu guda ɗaya ba. Ki nemi wannan abubuwan kaman wanda mutane suka san cewa kaman ba wani abu ne, su suke amfani a jikin mutum, su suke amfani. Mayuka ba zai fitar da komai. Mayuka za su ƙara miki kurajen, kuma za su ƙara miki fiskan ki ta fari, amma kurajen kuma suna nan a jikinki. Kar ku manta ku saye shi, zai muku amfani. Shi yasa nace bari fito muku wannan bidiyon. To wannan bidiyon bana son shi yayi wani tsawo, zan karasar da bidiyon din daga wannan wurin. Bana son shi yayi tsawo, kuma in na fito kuma zan sake nuna muku wasu, don ina da su amma banda lokaci ne inda zan yi wannan bidiyon yayi, don ina son tafi aiki. To anan ne zan gama wannan bidiyon yan uwana masu kallo. In kuma kaman wannan abun da nuna muku nan wasu ba su gane ba, za ku iya ku rubuta mini message, to zan dinga kaman yi correcting din kun giya muku yaya abun yake, giya muku yanda za ku yi using din shi. In kuma ka san ba za ka yi ka samu ganyen ba, za ka yi rubuto min cewa baka samu ganyen ba, ni zan iya sai ganyen in tura maka in kana so. Zan sa number na wurin, duk wanda yake interesting zai iya ya tura min message, kuma zan iya giya muku yanda abun yake. Kuma duk wanda ya amfani da shi, wanda ya samu maganin na ya amfani da shi, kar ku manta ku gaya mini cewa maganin din ya muku albarka. So Allah ya taimake mu yan uwana. Zan gan ku a wani video dina kuma. Allah ya sada mu lafiya. Ciao.